wazirin doka mai ɗamara jan zaki kai ɗaya ka isa yaƙi. Dabta Aminu waziri ka riƙe Allah shi ɗaya zane gaida maza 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 jan yaƙi. Tiraki a gaida tiraki tirakin galadi magai da baba mai taimako mai taimako mai taimakon al'umma Dabta waziri mai Allah gaida maza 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 jan yaki. Kana da fara baka da baka kana da fararen hadiya aji kake ba a yi maka kyaure da tirakin galadi mana kazina inda raro mai zubo da kai da tirakin galadi mana kazina. Aminu waziri mun kawo gaisuwa da tirakin galadi mana kazina da an gane ka an fita damuwa da tirakin galadi mana kazina mai kyautar da take sa imuwa da tirakin galadi mana kazina. Hadirin gabas kai kake zubo ruwa da tirakin galadi mana kazina. Tattaho mu je mu yi gaisuwa da tirakin galadi mana kazina. Baban jiniyo za mu yi gaisuwa da tirakin galadi mana kazina. Mu karkata mu je gun babbar uwa da tirakin galadi mana kazina. Hajiya uwa ni mun mai ki gaisuwa da tirakin galadi mana kazina. Uwar gida dole mu yi jinjina da tirakin galadi mana kazina. Mai kyautar da ke sawa a yi rawa da tirakin galadi mana kazina. Baban shahida muna ta jinjina da tirakin galadi mana kazina. Dawi su kake mai gidan ado da tirakin galadi mana kazina. Mai gidan Dini Barau ina ta jinjina da tirakin galadi mana kazina. Ranar nadina ka an yi jama'a da tirakin galadi mana kazina. Dakta waziri mun kawo gaisuwa da tirakin galadi mana kazina. Wazirin doka duka mun maka bai'a gaba daya. Wazirin doka doka da kazina gaba daya. Wazirin doka doka Dakta waziri mai Allah mai taimakon bayan Allah mai nafila da farilla garkuwar kaɗan a fadilla. Duk wanda ya rike rasuli na san ba za ya taɓewa ba gaida maza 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 jan yaƙi. Allah kai mana mai kyau duniya da lahira saboda manzan Allah.